amma a waya ka mun magana cikin soyayya. Saboda kin tafi ranki a bace ne. Shi yasa ne hakan dan ki huce. Kawai shine. Ka gaya min gaskiya To wai me bayan wannan? Me yasa ke ta maimaita wannan tambayar? In ba ki san zuwa shagalin shikenan. Saboda yadda kai min magana a waya, yasa na zo da tunanin cewa zaka bayyana min soyayyarka ne. Ke kina da hankali kuwa? Ke kullun tunanin ki soyayya? Ni kuma kwata-kwata ba san ki nake ba. So ba zai taba shiga tsakanin mu ba. Me yasa kake irin wannan abin ne? Madadin wannan maganganun naka, gwara kawai ka kashe ni ma in huta. Babban kuskuren rayuwata shine da na fara son ka. A kowane lokaci kalaman ka kona mun.